numfashi, zikirin da yake zama da numfashi ake yansa. La ilaha illallah ce amma ake ba da ita da numfashi, a yi da harshen kuma a yi da numfashin, saboda Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cikin alkurani cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Duk abin da ka sani, kowane abu yana ambatan ubangiji, babu wani abin da baya ambatan Allah. Allah yake cewa sai dai wakila ku ne ba ku ayyuka mutar in tasbihin da suke ba. Alƙur'ani a cike yake da umarnin mutane da ambatan Allah, har Allah subhanahu ta'ala yana yin albishir da cewa wadhakirin Allah kathiran wadhakirati a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu ambatan Allah da yawa maza, masu ambatansa da yawa mata, Allah ya musu tanadin lada mai girma da aljanna. Kalla